Assalamu alaikum masoyana masu saurare na. Za ku saurari waka daga bakin Balansi ka tsalle. Ga mai bukatar nema na to ga lambar waya kamar haka 081 00 10 8901. Ayi sauraro lafiya. Gini Productions. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, kai da shan Allah ka tsaya. So tare da barka kajiyan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, kai da shan Allah ka tsaya. So tare kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, da shan Allah ka tsaya. So tare kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Bismillah sarki tabara Allah mai duniya. Sai mai Lakwasiya. Kai ne mai yau da gobe ba mai maka totiya. Kwamishina na Sufota. Manzo Mahamudu namu ne karmi fariya. Sai mai Lakwasiya. Toni Allah ban basira in wake ubangida na mai Lakwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, da shan Allah ka tsaya. So jara kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Yan kwalla ku ayare ku zo ga Lakwasiya. Sai mai Lakwasiya. Ta gare na gaki nan uban su bota Lakwasiya. Kwamishina na Sufota. Mu je gwamna kai gaba siyasar Lakwasiya. Sai mai Lakwasiya. To ga Yusan su bot kabiri ado Lakwasiya. Yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, da shan Allah ka tsaya. So jara kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Uban gayya ta mu je Ganduje da kai nake. Sai mai Lakwasiya. Ganduje wuce gaba makiya ƙarya suke. Kwamishina na Sufota. Masu jar hula ta kan da ba ta darajar rake. Sai mai Lakwasiya. Sun ce su ne Kano ashe sun yi wankan bula. Ji mai Lakwasiya ɗan kwalla suna kira. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, da shan Allah ka tsaya. So jara kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Ga Nasir gawuna dubuti na amana. Sai mai Lakwasiya. Nasir gawuna kana son mai gidana. Kwamishina na Sufota. Zaki uban maza a bango na jingina. Sai mai Lakwasiya. Tafiyar kudai ya ce dubuti ga gwamna gane Lakwasiya yan kwalla suna kira. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, da shan Allah ka tsaya. So jara kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Jan zaki za mu je spota da kai nake. Sai mai Lakwasiya. Kai sagu da ki gudu da kake ba a farmake. Kwamishina na Sufota. Dagar na kake yin spot matasa tafi suke. Sai mai Lakwasiya. Limamai waka balansi ka sallai na san da gida Lakwasiya yan kwalla suna kira. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, da shan Allah ka tsaya. So jara kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Na zama dun bani manta sunan bangon siga. Sai mai Lakwasiya. Abdul Aziz saga hagi baka zazzaga. Kwamishina na Sufota. Abdul Aziz na zamu ne rijiya da kuga. Sai mai Lakwasiya. Balansi ka tsallale na sanya ku a wakar na gida Lakwasiya yan kwalla suna kira. Kwamishina na Sufota Kabirin Lakwasiya. Kai ne, da shan Allah ka tsaya. So jara kamar ka kaji yan kwalla suna kira sai mai Lakwasiya. Ashe dai yan spot suna bukatar ka daki daki. Sai mai Lakwasiya. Kabir Ado yan spot wuce ba wani shamaki. Kwamishina na Sufota. Lakwasiya na yan spot mu je gwarzon yaki. Sai mai Lakwasiya. To kaga ashe duniya da kai za ta yi tutiya yan kwallon musu gagara sai mai Lakwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin
kasar ta bar su. sai me lafasiya. Bakin halin si ne yasa kowa dole ya bar su. Kwamishina na sufota. To mu fa siyasar mu kun gani ta wuce tasu. sai me lafasiya. Sulan biri ashe ko yau zai ci uban shi ba ni na fada ba in ji mai lafasiya. Kwamishina na sufota kabirin lafasiya. Kai ne kai nawa da shan Allah ka tsaya. Soja da kamar ka kaji yan kwallo suna kira. sai me lafasiya. Ashe wanda da o'o ga su can sun baza kunnuwa. Kowa na kyamar su bakin jinin su yayi yawa. Ashe dai karnuka da kura kun san ba su jituwa. Kashi zula zuciyarsa san ba tauhidi ba ni na fada ba in ji mai lakwasiya. Ai dole na gaida duk masoyan lakwasiya. Ajiya Hafsat babba dole na gaishe ki. Ajiya Balaraba yar babba da gandoje. Ga honorable Abba Umar Gandoji amanar lakwasiya. Yan kwalla suna kira. Ga Balaraba sarki abokin lakwasiya. Honorable Faiz Alfindiki ga shalayi. Ga Bashir Kailu shi ma masoyin lakwasiya. Shekarau sarata shi ma yana son lakwasiya. Inji ne lakwasiya yan kwalla suna kira. Safayanu inuwa gaya na ganka a layi. Sadiq ya rime me da ruwa kayin shayi. Da Garzali Yusuf na saka ka a layi. Ga Abba Gadanga yana son lakwasiya. Inji ne lakwasiya yan kwalla suna kira. Muhammad Garba uwar zuma na gaishe ka. Awwal laran na kirawo sunanka. Ma'azu magaji ana yaban halayenka. Zaharaddin uwar gami yana son lakwasiya. Inji ne lakwasiya yan kwalla suna kira. Sani Muhammad Sani ya so lakwasiya. Aminu Sardauna masoyin lakwasiya. Mamman lakwaya na sako ka kan hanya. Mukutar da bellage za tafiyar lakwasiya. Inji ne lakwasiya yan kwalla suna kira. Productions. Kwamishina na
Assalamu alaikum masoyana masu saurare na. Za ku saurari waka daga bakin Balansi ka tsalle. Ga mai bukatar nema na to ga lambar waya kamar haka 081 00 10 8901. Ayi sauraro lafiya. Gini Productions. Kwamishina na Sufota Kabirin Lagwasiya. Kai ne, kai nawa da shan Allah ka tsaya. Soja ragamar kakajiyan kwalla suna kira sai mai Lagwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lagwasiya. Kai ne, kai nawa da shan Allah ka tsaya. Soja ragamar kakaji 'yan kwalla suna kira sai mai Lagwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lagwasiya. Kai ne, kai nawa da shan Allah ka tsaya. Soja ragamar kakaji 'yan kwalla suna kira sai mai Lagwasiya. Bismillah sarki tabara Allah mai duniya. Sai mai Lagwasiya. Kai ne mai yau da gobe ba mai maka tutiya. Kwamishina na Sufota. Manzo Mahamudu namu ne karmi fariya. Sai mai Lagwasiya. Toni Allah ban basira in wake ubangida na mai Lagwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lagwasiya. Kai ne, kai nawa da shan Allah ka tsaya. Soja ragamar kakaji 'yan kwalla suna kira sai mai Lagwasiya. Yan kwalla ku ayari ku zo ga Lagwasiya. Sai mai Lagwasiya. Da gare na gaki nan uban su bota Lagwasiya. Kwamishina na Sufota. Mu je gwamna kai gaba siyasar Lagwasiya. Sai mai Lagwasiya. To ga Yusan su bot Kabiru Ado Lagwasiya. Yan kwalla suna kira sai mai Lagwasiya. Kwamishina na Sufota Kabirin Lagwasiya. Kai ne, kai nawa da shan Allah ka tsaya. Soja ragamar kakaji 'yan kwalla suna kira sai mai Lagwasiya. Uban gayya ta mu je Ganduje da kai nake. Sai mai Lagwasiya. Ganduje wuce gaba makiya ƙarya suke. Kwamishina na Sufota. Masu jar hula da kan da ba ta darajar rake. Sai mai Lagwasiya. Sun ce su ne Kano ashe sun yi wankan bula. Ji mai Lagwasiya.